kana da arziki ko kana kan matsayi kana cikin samuwa ba za ka gane ko su wadanne ne abokanai ka na gaskiya ba. Waye duniya da tsoro. Kusa nan wan kana cinta mu
Mukerfa fajuna. Ya Ubangiji Allah. Kasawa Reverend Father Gabriel Gogok Albarka. Esther Atutu Wata Kasamata Albarka. Lucy Abuja. Yayana Bala Afor Kasaha Mbashi Albarka. Evangelist Joseph Batao Kasaha Mbashi Albarka. Evangelist Adam Stagao Kasaha Mbashi Albarka. Tikan wadanda suke mani karfafawa ka sa musu albarka. Nagode.